To masu kallon mu sannu mu ga mun da yanzu mun ƙara haduwa yanzu muna nan a layin nan da ake kiran shi Shari'il Maqaim to shi wannan layi yana bayan wancan da muka bi wanda yake tare da maziyarta na wanda ake kiran sa Babul Qibla shi kuma su kuma waɗannan su bayan Allah ne wanda suka hadu suke baiwa maziyarta Imam Hussein alaihi salam abincin da za su ci da daddare nan kuma kaji ne ake hada su ri daya sai ya zama maimakon a ce ana yanko muku cinya ko kirji ko wani bangare na kaza sai ya zama an hada su sai ya zama ana yankawa ana hada su gaba daya ana raba wa mutane ga mutane nan sun yi layi suna raba musu maza da mata yara da manya duka ana raba musu kyauta albarkacin Imam Hussein alaihi salam duka waɗanda wanda ya zo nan wurin su suke bashi abin da shi suke bashi abin da zai ci da daddare haka kuma da safe haka da rana ma duk suna raba abinci ga kuma ruwa can da lemo duka suna rabawa aikin su shine su tabbatar da cewa duk wanda ya zo ziyarar Imam Hussein wanda ya biyo ta wannan wurin ya same su ya bilayi zai iya karbar wannan kaji da wannan da wannan gurasa din ko kubza ya ci alfarma Imam Hussein alaihi salam ku kasance da Almizan TV domin ci gaba da ganin rahotannin abubuwan da suke faruwa a wannan wuri na ziyarar 40 na Imam Hussein alaihi salam Thank you.